Waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Wata rigima ta ɓarke a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda za ku ji daga bakin Adam A. Zango, jarumin masana'antar Kannywood, wanda ana samun irin wannan da dama. Ka ji wata jaruma ta zo ta ce za ta tona wa wani jarumi asiri, hakan ko kuɗi ko wani abu makamancin haka ya haɗa su da wani jarumi. Hakan dai tana ta faruwa da Adam A. Zango, kuma yakan yi maganganu akan iyalansa da rigingimu ko kuma wata jaruma makamancin haka, kamar yadda za ku ji daga bakin Adam A. Zango. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu daga masana'antar Kannywood. Shirin yana zuwa muku ne a cikin tasha tamu ta musamman wannan da kuke kallo. Kada ku manta za ku iya sharing ɗin bidiyon a zuwa wani channel ɗin. Za mu dinga kawo muku abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Da zarar wani abu ya faru za mu kawo muku shi. Wannan kamar taken lamba ne. Ku danna subscribe da ƙararrawa.